zamani wannan lamari ya kamari a ce mutum kamar da Rabarsin babban mutum a ce an kama shi an kashe wannan magarkama an saka shi ai wannan ya zama tozalci da cin mutunci gaskiyar magana ba za mu lamunci wannan doka ba domin ba doka ba ce ba za mu yarda da hakan ba amma kuma yan siyasa sun baba lalle yan siyasa sun yi kaka gida a cikin harkokin yan sanda gaba daya a irin wannan mummunan tsarin yin aikinka da gaskiya akwai damuwa dama shi aiki da gaskiya a kowane runduna ne ma abu ne mai wahala sosai ma sosai amma idan ka ba abin da ake bukata a kowane runduna ma aikin yana da sauki abin nema da kuma rashin taimako da kuma ɗaukar nauyi lalle mutane suna da ƙarya sosai sosai haka ne inda lokacin da na kasance a rundunar 'yan sanda ni ma kamar ka nake haka a can fitar naru sai mahaifiyarka kuma ta shigo min cikin rayuwa sai kuma al'amura na suka juya wataƙila abubuwa za su zo su daidaita ka san shi dangantaka kaki yana da nashi muhimmancin ina so ka fahimta indar amma ni abin da nake bukata ba na son ka fuskanci wannan lamari indar wannan rayuwa lallai abu ce mai tsauri indar zan faɗa maka wata magana ɗaya indar ni ina ƙaunar yaro na sosai sosai saboda haka ka kiyaye kai ina shugaban ko na SB din na tabbatar muku da cewa ba zai iya da ni ba a fito mana da shi magani da Allah ko fito da shi kai dole ku samu ku fito maganar wurin indar haka ne ka saukar da murya ka ƙasa ma'abocin hodar iblis ana ɗaga murya ne lokacin da za a kashe masu laifi to ka rike wannan takardar belin darabar ce ka gane ka yi sauri ka shake shi yalabai ɗan uwa kaka yalabai da akwai wani dabbar a wannan gurin ka je ka sake shi shege da labai wato kamar yadda ka wahalar da mu kai SP mu ma babu shakka sai mun wahalar da kai ka rike wani a tunaninka ka rage surutu kar yayi yawa domin kada ni fushi ya kama ni amma takardun sun cika gaba ɗaya sun cika an sanya hannu haka ne to karanta ba hannuwa na yalla bai malkisin ka zauna ma yalla bai ina so na faɗa wani abu wato a dangane da lamarin darbar ina da shaida guda ɗaya kuma ita ce likitan nur amma ni a iyaka gani na irin waɗannan mutanen masu irin wannan laifin ba su cika ragawa wanda yake shaida a kansu ba yalla bai manufata a nan shine me yasa ba za mu tura mata da tsaro ba wato amma a bisa doka ina ganin kamar da hadari a cikin lamarin amma dai duk abin da ka yanke yalla bai ya mai shari'a darbar mutum ne na gari sannan kuma mai riƙon gaskiyar magana ma indar ba tare da hujja ba ya dakile shi indar ni ma kaina ya yaudare ni ya nuna min soyayya sannan kuma ya min alƙawari na ƙarya ya mai shari'a na yarda da dukkanin maganganunsa amma sai gashi bai yi abin da ya dace a gare ni ba kwakwalwarki ta zauti ne wace irin magana kike yi haka a kwakwalwata nake yin lalle idan ba ka yadda kana so na ba to abin da zan je in aiwatar kenan to wai ni din ka me na rasa ne ka faɗa min mana ai kowa na duniya yana rasa wannan abu kai ka cika barkwanci kuma sannan kowa yana tsoron rasa wani abu amma kai me kake tsoro ne indar
wato ni kadai iskar da take a gare ni za ta iya ture gurare daban-daban, amma daga zarar kin zo to zan kasance iskar fulawa wanda ba ta yin komai. To ni kawai ka yadda da niman ko so ɗaya don Allah. Ko da a cikin wace wahala ne, ni na tabbatar zan kasance tare da kai. To ina son ki je ki faɗa ma iyayenki za mu zo domin aiwatar da baiko. Da gaske? मैं रहूं तू रहे, मैं रहूं तू रहे, एक अरमान रे। मैं रहूं तू रहे, एक अरमान रे। सपनों के जहां में होवे छोटा सा मकान रे। सपनों के जहां में होवे छोटा सा मकान रे। सर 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 हवा जब भी सर के, तोल दूं क्या सोनिए मैं बाहों में भर के। हर जन्म तेरा सजना चाहूं यूं ही साथ रहे। सपनों के जहां में होवे छोटा सा मकान रे। सपनों के जहां में होवे छोटा सा मकान रे। मांगता सहारा चन्ना, हुस्न कवारा चन्ना। चले तेरे आसरे हर सांस सुधारा चन्ना। मांगता सहारा चन्ना, हुस्न कवारा चन्ना। चले तेरे आसरे हर सांस सुधारा चन्ना। प्यार में हिलोर उठे स्वर्ग समान रे। सपनों के जहां में होवे छोटा सा मकान रे। सपनों के जहां में होवे छोटा सा मकान रे। सपनों के जहां में होवे छोटा सा मकान रे। सपनों के जहां में होवे छोटा सा मकान रे। Baba wai ya na ganka cikin fushi ne wai. Dan Allah ka bar maganar wannan fashin, ka shirya kuma yadda ya dace. Wai shiri ba yana da bukatar nutsuwa ba ne? Shin fushi na ya sanya ku nuna wani bambanci ne ko yaya? Komai da komai dukkanin shawara ke da yarinyarki kuke tsayawa ku shirya. Nuru yarinya ce mai karatu, tana da hakkin da za ta yanke shawara akan komai nata. Daga yanzu ka daina irin wannan maganganun akan ta ka Kawo gane. gobe ni zan kasance a cikin fushi. In ke ce za ki tafi boli. Ai dama haka abin ke faruwa. Abin mamaki. In dai abin da nake bukata shi za ki aiwatar, shin kina da bukatar izini akan hakan? Baba, ka daina yin fushi. Idan ka kasance baka yarda da hakan ba, zan ma indar waya kawai in ce a hakura da wannan lamarin. Baba, dan Allah ka dawo hayyacinka. Yarinya ta ba wai ba da hayyaci na bane. Kawai na fushi da mamanki ne. Yarinya ta tana da wata bukata, amma na kasa cika mata. Inda a cikin faɗa min tun farko, ai da sai na aiwatar da wani abu wanda zaki amfana da shi. Kin ji ko yarinya ta? To yanzu sai ki makakar ki waya. Ita ma sai ta samu indar ko ba haka ba. To da farko dai ku rubuta abin da za a siya. To, Ita kaka daga baya sai a mata waya. Kafin a aiwatar da komai ya kamata a aiwatar da kayayyaki. Kai bari mana, na ce ka bari. Kai baka san abin da ke wakana ba, shin ba za ka sake ba?
kai ya kamata ka sake musu kutata. Idan har sarki na ya gano haka din ko, to lalle babu shakka za ka yi rasa kakin kama. Ya zan ya sake ka, to shan kai sarkin wane ne ma da kake ta gawa? Yalla bai. Shin menene kawu ya aikata? Yalla bai shi ya zo ya ajiye sukutar sa ne a yayin da ba a yin fakin. Kuma sannan har yana faɗa mana cewa wai idan sarkin sai san cewa na yi masa haka, to zai cire min kake na. Kawai na zai dan sai wani abu ne, mun tabi ne dukkan al'amarin fa ya kasance. Kawai daga dawowa ta sai naga haka na faruwa. Lalle kawu ka aikata kuskure. Dole ne hukunci ya hauka. Ko dai ka biya tara ko kuma a tafi da mashin ɗinka, kuma a kai shi kotu. Kada ka sake faɗa ma wani cewa sirikinka ɗan sanda ne a Punjab. Idan har 'yan jarida suka san haka ɗin, da safe za a iya samun hatsaniya. Ƙwarai ma kuwa. Yanzu ka gane, ya kai mai siriki, yanzu ka ga abin da ya faru ko? Gashi baban Nur ya tafi sosai motsa, amma har yanzu bai dawo ba. A na ce ko dan biskit ka taba mana. A bari ni zan bashi. A siriki na ji an ce wai 'yan sanda ba sa raga ma kowa. Shin haka din gaskiya ne? Lallai sirka ta maganar ki dutse. Lallai idan muna kan aiki ba ma raga ma kowa. Aike ma na faɗa miki sai 'yan sandan na wani lokacin ba a iya musu. Ai da ba na faɗa muku, wato kasancewa kawun ɗan sanda dama, ina jin wannan ne farko da kuka ji hakan ko? Lallai kina da himma sosai. Oho, a kai ba kai bane na ganka a can? Baba, wannan shine Indar. Barka da warhaka. Wai na ka bata lokaci ne wai. Ina sai Musa din baka suwo bane? Dukkanin kuɗin na biya tara da su. Tara kuma? To ina zan samu ta samosa kuma. Yarinya ta Nur. Abin nan ba zai yi ba lallai. Saboda me? Sabida me? Lallai ya kamata ka fahimta. A can na kasance ɗan sanda ne amma anan kuma sirikinka. Abin da zai faru na ɗan sanda daban, sannan abin da zai faru na siriki kuma shi ma daban. Baba ka daina wani fushi. Ai kokari a sai abin da za a siya. Shi dinnan zai tafi aiki ne. Dan Allah. Lalle ina jin tsoro Indar. Kada na rasa mafarkin nan nawa. Idan har kika rufe ido kika yi mafarki to lalle zai kare. Ki bude idanunki kawai ki hakikance.
shi ai darbar baya taɓa yarda da faduwa. Mummai kalli wannan dressing din. So nuna min. Wai to ina wannan likitan taku ne? Kudin suwaye? Kai wane ne kai? Menene kake aikatawa haka? Mutanen kirki kake ba haka? Ai ni na ga mutanen kirki da yawa kafin kai. Dole ne kawai ne iskanci na da yarinyar ka kafin ne wani abu. Ina faɗa maka ka sake wanda yarinya fa. Wai me kace na sake take nan? Wai me kake da bukata ne? Kudin su wane ne? Babu wani abu anti. Kawai ina son da dan huta ne kadan kin gane. Shi yasa na ce barin je gidan likitan dan samu wani abu ka gane ko barin dan nuna muku. Anti! Kai wannan wani irin iskanci ne ku yi waje yanzu ko kuma in kira muku 'yan sanda? Gaishe goma na. Barka dai madam. Dan sandan Punjab yana miki gaisuwa. Kin gane? Yarinya ta nu. Wai ya kike da gaggawa ne haka madam? Amma shin wannan abin da kake baka tunanin indar abin da zai maka? Ai dukkanin wani tunani da kuma kwakwalwa mu ne ya kamata a ce mun aiwatar. Wannan soyayya da kike yi da dan sanda ko? To wata ne ita za ta kai ki ga halaka. Ku sake min kanwata. Dan Allah ku sake min yarinya ta. Kai likiya, kai ma ka ciro mana kai naka zagayen. Shin ko ba za ka gwada kanka ba ne? Baba! Dan Allah ku raba min da kanwata! Dan Allah! Lalle yau zaki tabbatar da cewa kwarai kina nesa da indar mu je. Dan Allah ina mi daga muku hannu dan Allah ku raba da yarinya ta. Dan Allah ku yi hakuri. Dan Allah ku raba da ita. Sitar, gobe ke ce za ki zama shaida a kes ɗin darbar kin gane? Domin haka kada ki surutu ki amfani da kwakwalwarki kin gane? Idan ko ba haka ba wannan kanwar taki lallai to. Wannan shine darbar wanda ya sanya guba a cikin abincin yara gabaki ɗaya kuma ya raba su da dukkanin rayuwarsu. Wannan sharri ne. Wannan shine sharrin da 'yan sanda suka dora wato ga mutumina. Wannan ba sharri bane. Gaskiya ne ya mai shari'a. Gaskiya. Wannan iskar gaskiyar da kake faɗa lallai ta riga da ta tashi. Ya mai shari'a, ya labe ya samu da kansa yi dukkanin wannan bayani cewa dalilin mutuwar yaran ba guba aka sanya ba, gubar abinci ne. Ya mai shari'a abin da na tunani shine a dukkanin iya dubi na ana so a yi ma wanda nake karewa sharri ne. Wane nake shirya wannan sharrin kuma me yasa ake shiryawa ya kamata kotu ta tabbatar da haka. Saboda haka nake roƙon kotu ta bani dama na kirawo SP Sidar saboda ya zo nan kada damali ya tsaya. An baka dukkanin dama. Yaya ne sunanka? Indrapasin Siddu. Ka dan ƙara murya, ni ban ji ba. Ka wanke kunnanka. Me ka ce? Ka je ka wanke kunnanka. Ya kamata da zuwa da tso. Ka ƙara muryarka ni ba na ji sosai ya kamata ne ka yi magana da ƙarfi. Ka yi magana da irin wannan muryar, irin muryar da kake magana da ita a can ofishinka da 'yan sanda. Indrapasin Siddu. Da akwai wata matsala ne? Malam Siddu, ka iya sarrafa kanka. Yalla bai Siddu, ka kasance mai fushi sosai. Ina ganin dalilin hakan ne dukkan wata uku ake ta zama gurin aiki. Wataƙila. Ya mai shari'a, magana ce ta 'yan kwanaki. Wannan mai suna Siddu da wani mutum akan hanya ya kawo shi har zuwa magarkama. Ba wani shaida, ba kuma wani dalili. Wanda kuma mahaifinsa an san shi sosai a al'amura na siyasa. Dan majalisa ne Chattar da ya je ofishin sanda domin din diddigin menene yasa aka karkame masa yarinsa, sai wannan dan sanda ya ce masa mutunci ya wulakanta sa saboda irin fushi irin nasa. Kuma wani mashahurin dan kasuwa. Sannan kuma ya je gidan Darwara sin ana gabatar da fati ya daƙile su a wannan gidan ya jawo shi har zuwa makarkama saboda irin wannan mugun fushin nasa na rayuwa. Yalla bai, ina da shaida. Wato likita Nur. Ina so ne ma likita Nur wasu 'yan tambayoyi idan har ka ba da dama ya bai shari'a. Lallai an baka dama.
in ke likita Nur, ina tambayar sunanki, ina tambayar aikinki, ina kuma tambayar abin da suka dace ba wai dana tuwazarta ki ba. A zuciyata tambaya ce kwaya daya, cewa wani abu ne kuma menene, sannan kuma wani shaida ne wanda zaki tabbatar, zaki nuna wa duniya cewa wannan dinnan shine ya aiwatar da wannan al'amari. Do Allah ki faɗa ma kotu, ki yi magana mana. Likita Nur, ki yi bayani, ana sauraron ki ne. Ban da wata shaida a gaskiya. Mene? Ki dan ƙara sautin muryarki, ki ƙara sautin muryarki. Saboda su duk yalla bai ji magana da kike sosai. Saboda shi mai yawan fushi ne, saboda haka ina so ki ƙara murya sosai maza. Ni ban da wani abu a tsakanina da Siddu kwata-kwata, kuma ni sannan ban da wata shaida da zan gabatar. Amma Siddu ya ce ke kina da shaida a tattare da Ni na ke. riga da na faɗa maka komai tun farko. Babu wata shaida a tattare da ni kawai. Shi kenan ya mai shari'a. Na gode miki. Jiki. Bayanin likita Nur ya tabbatar da cewa duk abin da aka faɗa akan wanda nake karewa dukkaninsa sharri ne. Kuma wanda suka aiwatar da wannan sharri su ne rundunar 'yan sanda. Shi kenan ya mai shari'a. Na gode. Bayan tattara bayanai da kuma shaidu wannan kotu da duba ga shaida, kotu ta kai matsaya cewa shi Darbara Asil lallai an kulla masa sharri ne, ba ma ƙarya ba ne, abu ne mummuna. Saboda haka wannan kotu ta sake Darbar tare da mutunta shi, sannan kuma tare da gargaɗi wa rundunar 'yan sanda cewa zuwa nan gaba dukkanin kisan da za su kawo su tabbatar da cewa suna da sahihin gaskiya da kuma shaida a kai, kada su kawo mana rudani, domin kada su kawo ta matsala ga wanda bai da laifi, kuma sannan kada su bata dukkanin lokaci na kotu. Wani shin kai kan menene ka ɗauki kanka ne a rayuwa Malam Seto? Kai! Aiki ne na 'yan sanda, ji da dukkanin jama'a da kuma kariya a gare su. Kuma sannan aiwatar da limana aiki ne na ɗan sanda, ina fatan dai ka gane haka din? Muna aiki ne a dangane da doka. Nan gurin ba gidanka bane ba Malam Seto. A shekaru da dama wannan shine karo na farko a aiki. Karo na farko kenan da samu cin mutunci da walakanci, kuma sannan saboda kai ne Malam Seto. Na taɓa faɗa maka cewa a tare da ƙarfi dole sai an yi amfani da kwakwalwa wurin aiwatar da aiki, kuma sannan na taɓa faɗa maka dukkanin aikin da za ka aiwatar ka tambaye ni, na faɗa ma ko ban faɗa ma ba. Daga yau ɗin nan dukkanin abin da zai kasance ni ne zan ji da shi, sannan kuma kai an canza maka gurin aiki Malam Seto. Yalla bai ka samu cin mutunci saboda Malam Seto tarin da 'yan sanda, me za ka iya faɗa mana game da Wannan aiki ne na ɗan sanda, wato kare jama'a. Babu wani jami'in ɗan sanda da yake da haƙƙin ya ɗauki doka da hannunsa. Saboda haka ne ma na canza mai SP Seto gurin aiki. An riga an canza masa gun aiki. Na gode. Yalla bai kotu ta riga da ta sake Darbara san a mutunci, hakan yana nufin cewa kenan ba sa da wani laifi. Abin da nake so ka duba, dukkanin jami'an nan sanda yana so ya kauda laifi a cikin al'umma. Wannan gogartawa ne kuma gogartawa da aka yi. Yalla bai kotu ta ce dukkanin wannan maganganu da aka yi akan Darbara sai ni ƙarya ne, sannan kuma dukkaninsa sharri akan masa. Me za ka ce game da haka? Kana ganin cewa akwai wata tsama ne tsakanin Indar din kuma da Dabara din? Babu wani abu makamacin haka. Abin da muka fahimta kuskure ne aka samu daga Indar, sannan kuma an riga da an magance wannan abu. Yanzu haka nan da na ta canza masa gurin aiki. A tambaya da yalla bai, dala tambaya da yalla bai.
kin nuna min matsayinki ko? Kin ji daɗi kenan? Kin wulakanta min al'amurana. Indar. Kin haɗa hannu da makiya, wato za ki koma gurinsu. A ta ɓangaren ki lallai na faɗi. Ban da yadda zan yi ne Indar. Faɗan baki da yadda zakin nan zai dawo da lamura ne? Shaida ɗaya kawai zaki bayar. Gashi yanzu kin lalata yadda da soyayya ta. Siddu kawai ya mutu. Indar zan iya kasancewa wata abu a gare ka a yanzu, amma ba soyayya ba. Abu ne da ya faru na rashin mutunci, amma ba wanda zai canza mu iska hanya. Ka yi haƙuri. जो मन में तेरे, जो मन में तेरे नहीं मैं जालिमा, अब तो जान मुझ में न होगी मेरे जालिमा, अब तो जान मुझ में न होगी मेरे जालिमा, अब तो जान मुझ में न होगी मेरे जालिमा। हाँ मेरा एक एक पल लगे सदियां समान, दिन करता मखौल मेरी रात बेजुबान, हाँ मेरा एक एक पल लगे सदियां समान, दिन करता मखौल मेरी रात बेजुबान, ले चल मुझे मुझसे दूर मेरे जालिमा, अब तो जान मुझ में न होगी मेरे जालिमा, अब तो जान मुझ में न होगी मेरे जालिमा। चना मेरा है हाल जैसे प्यासी जमीन, तेरे बगैर जीना मुमकिन नहीं, और ना जुदाई अब सहनी मेरे जालिमा, अब तो जान मुझ में न होगी मेरे जालिमा, अब तो जान मुझ में न होगी मेरे जालिमा। Duba da lokaci ya sa mun fahimci cewa komai da komai ya canza akala. Tun lokacin da aka sa sunanka a jerin IPS, lokacin da ka tafi wurin horarwa, na yi buri da dama game da al'amuranka. Umma na gane dukkanin damuwinki. Zan yi iya bakin ƙoƙarina dangane da lamarinki. Domin zan yi ƙoƙarin canza kaina. Yaro na, wato dalilin da ya sanya kowane lokaci ake maka canje-canje ko? Idan har zai jawo, in ta faman canja abubuwa, gaskiya al'amari ne ba zan jure hakan ba. Amma ina da buƙatar kada ka canza yaro na.
ƙarfin ƙuruciya sannan kuma da ƙarfin kaki. Idan dai har wannan ya kubta daga hannu ko kai, babu shaka rayuwa ma za ta iya tafiya. Abokina da kaina ni ma na baka dama cewa ka taho gare ni Darbar, amma kuma gaba ɗaya ka kasa fahimta, ka kasa zuwa ka ci arziki. Ka duba shi ka gani mana, shi ma ɗan sanda ne fa kamar ka. Yana cin abin da yake so, yana aiwatar da dukkanin abin da yake bukata, yaro na gari. Amma kai sai dai yan dabbai haka, yan ɗaruruwa gaba ɗaya ba yawa, shi ma ka da hankali ne, ka haukace ne ko za a kai gidan mahaukata. Amma idan dai har kana da bukata, ina so ka fahimta, shi dukiya a wajen ɗan sanda ka gane, da dukiyar 'yan siyasa take tashi sama. Haka yake, su 'yan sanda nama da kake ganin su, wai gaba gidansu ma menene wai ko abin da muke so kawai muke aiwatarwa da su. Kana ji wannan zamani na rashin imani, ba a da buƙatar ɗan sanda ko da daidai da musuƙalar zarratin, ka gane? Lallai haka yake. Masbur yana kirana, ko dai menene za a yi? Lallai to a yi shi kurkusa, za ka sa wasu kaya, shin za ka zo? A'a, ba komai a yi, shi kenan kawai. Ina son zan yi magana da kai ne. Yalla bai. Babu komai. A yau jami'in ɗan sanda ne. Uba ya zo ya ganar da yaransa. Don mutum ya sanya kaki ba zai zama ubangiji ba. Dole a matsayinsa na mutum zai tsaya. Kuma sannan shi ɗan adam mutum ne mai aiwatar da kuskure. Ni ma kaina na yi kuskure. Ina mai baka haƙuri. Amma idan har ka ji bayanan Nur, lallai babu shakka za ka fahimci cewa ko da wani mutum ne a halin da ta shiga, shi ma abin da zai yi kenan yadda ita ma ta yi. Na riga na sani Indar, bayan maganganun da na yi, dukkanin abin da ya faru ba zai taɓa dawowa ba. Yau kin zo ne domin ki gaya ya al'amari na yake? Ai babu wani abin da ya mutu. Ki daina yi min wannan dramar. Ki bar wannan gurin kawai. Ka yi daidai. Dama na san cewa haka za ka faɗa. Ɗan sanda na gaskiya. Za ka kasance a littafi na doka. Dama abin da za ka faɗa kenan. Ya kamata ka fito daga littafi na doka, wato ka yi tunani. Kamar halin da ka shiga, haka ita ma Nur ta shiga wani hali. Abin da ya faru da Nur, idan har kai ma ya faru da kai, to shin yaya za ka yi? Yanzu ka saurare ni da kunnen basira ka ji. Yanzu idan har aka ce, gobe za mu canza hoto na tarihi wanda duniya baki ɗaya ta ajiye, dole ne to sai mun ɗauki makami. Wannan lokaci ne a gare ka. Yanzu ka je ka aiwatar, ka je ka gama da komai. Mai gida, yanzu wannan faɗan ba kai kaɗai ne za ka yi shi ba. Mu ma muna cikin wannan al'amari, mu ma hada mu za a yi. Mu ma muna tare da kai a wannan faɗan.
kamar yadda labari ya samu wato motar da ruban sin za ta bullo kai maza ku tsaye da shi. Wai me kake duba ne ka wuce bari kawai. Gai maza bishi maza a kama su maza gai ku samu ku kama su. Gai ku kama su baki daya. Dakata kana matsawa zan bige ka. Ba a hankali ku biyo na hankali. Kai maza muje kai ku tare wannan maza ku tare shi. Kai muje mu. Shibraj darba saboda barasa ya sanya bam a wannan gurin. To ai labai. Ku duba da kyau. Kai ayi gaggawa da Allah maza. Da Allah maza sauri. Abokina ina yi tsammanin cewa na karya al'amura na ne baki daya. To amma sai dai kuma yanzu na koyi yadda zan yi komai da komai nawa. Sido. Kamar yadda ka daidaita mun komai da komai nawa. A halin yanzu masoyiyarka tana hannuna kuma sannan tana cikin halin haulayi. Wai ma in tambaye ka kasar wajen kofin? To idan dai za ka iya sai ka zo ka cece ta. Ki tafiya. Daga nan zuwa taku 10 rayuwarki tana shirin fecewa. Sake min hannuna. नन्नी जही जान पहली सट्टे यारा हो गई तैतों कुर्बान रोके का दुनिया कुलैनी मेरे मैरमा ओ दो जान हड्डा च न रहनी मेरे मैरमा ओ दो जान इंदर च न रहनी मेरे मैरमा
Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai da Allah ka cece mu yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai ka cece mu. Yalla bai ka cece mu. Yalla bai da Allah ka cece mu. Yalla bai da Allah ka cece mu. Ka ji tsoro? Makirsin! Daidai nake labai, daidai nake. Barka da zuwa Malam Sido. Barka. Dukkanin wannan gida na talakawa yana maka barka da zuwa. Wayaya aka yi, kana yi mamaki ne ina maka barka da zuwa. Domin kai fa a cikin maƙiya na sama ne, na sama sosai. Kai ne a saman su gabaki ɗaya. Ya kamata ne kai alfaharin cewa ƙiyayyarka da ni kake yin ta. Dan sandan Punjab. Ai haka muke aiwatarwa 'yan sanda, ka duba inda suke ta ɗawainiya suna jiran mutuwa. Wai waɗannan ne za su faɗa da ni? Ha? Kai ka fice igiyar mana. Jiram, shin lafiya ne ko?
ka yi wasanni da dama hilla bai yasbi, amma ya kamata ka sani cewa duk lokacin da darma da yake yin wasa to shi ne yake nasara. Darbara faduwa zai yi yau kuma a gaban kaki. Idan ta tabbata ta fita da safe da yamma kuma ta dawo gida ba a cewa ta manta. Yalla bai za ka harba, kawai ka sauke bindigar ka cikin lumana. Kaki ya lalle kun sanya kaki, amma ku bi kuna tsoro ko bi kuna jin tsoro, to yaya haka? Allah ya ɗaukaka abin bauta, Allah ya ɗaukaka. Wayo, me kake so ka yi? Ka daga ta.